miji hidaya. Da Ahmad Ango a sannu mu zo taro murna da suna. Aure an daura auren soyayya, biki yau yayi biki hidaya Fatima amarya. Da Ahmad Ango a sannu mu zo taro murna da suna. Aure an daura auren soyayya, biki yau yayi biki hidaya Fatima amarya. Ga Ahmad Ango a sannu mu zo taro murna da suna. Aure an daura auren soyayya, biki yau yayi biki hidaya Fatima amarya. Ga Ahmad Ango a sannu mu zo taro murna da suna. Farko za na sako makaki sarki rahimu, inda ya mun roƙe shi bukata shi ne ke ba mu, shi ne yayyo rayuwar mu, shi ya halicce mu. Annabi sai na samu aiki manzo gatan mu. Yau ranar aure gashi kun saka kyaure, a gida kun tare magauta kun musu tsere. Yau ranar murna ce amarya zo ga ango kun yi aure. Fatima kila da biyu gurinsa an goga tanki, inda ya hango ki ya furta sai ya aure ki. Gashi nan ya aure ki, sadaki ya bayar naki, kin zama matarsa. Ahmad ya zama angonki, ladabi ki yo mai abinci ke zaki mai, baya son yayi maimai biyayya in kika yo mai. Ku zama na amana sirrukan ku ku kone kun zama to a tare. Aure an daura auren soyayya, biki yau yayi biki hidaya Fatima amarya. Ga Ahmad Ango a sannu mu zo taro murna da suna. Muhammadu kana ce da hidaya Fatima matarka, duk a cikin maza kai ta ce sai ta aure ka. Alƙawari ka rike Ahmad dama an san ka, kowa ya san ka, haƙuri shine halinka. Ahmad kun dace da Fatima kun
mana ta zo, anti Khadija ta zo, kaka wuta da ya zo.